Jama'a ku tafa ma 'yan uwanmu na Nijar. Ina alfahari da ƙasar Nijar. Ya Allah ka ƙara wa ƙasar Nijar zaman lafiya. Ya Allah ka albarkanci ƙasar Nijar ya Allah. Ya Allah shugaban ƙasar Nijar na yanzu. Ya Allah ka taya shi ya Allah. Ya Allah ana son a ga bayan shi, ana son a ga ya gaza ya Allah, kada ka ba su daman ganin gazawansa ya Allah. Amin. Nijar nan da 'yan shekaru wallahi ire-irenmu sai mun koma muna neman fili a Nijar. Allah mun gode maka da ka fidda mutanen Nijar daga kuncin rayuwa ya Allah. Amin. Duk da yake a har yanzu akwai dabbobi a Nijar wanda suke cewa gara da kuna zaune mutane ba ku da ‘yancin kai. Nijar kamar yadda muke da Central Bank, Nijar ba ta da shida. Faransa ita ke kin komai duk abin da Nijar ta mallaka, Faransa ke da iko da shi. Ya Allah, kuma mutane wai wasu su ce sun gwammace a koma haka. Wasu mutanen fa kana ganin su mutane ne amma kwanyan dabbobi ne da su. Wata dabban ma kai bari in gaya muku, in kana da kare a nan gidan, kana gana mishi azabar yunwa, makota suna ba shi abinci. Wata ran za ka ji ɓarawo ya shigo gidanka, karen ya yi lamu. In ya shiga gidan makoyi ka je wow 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 waye wannan wai saboda inna ake kyautata mishi. Dabba ma kenan ya san wanda ke kyautata mishi, ya san wanda ke musguna mishi. Raƙumi wannan da kuke gani idan ka musguna wa raƙumi yana ƙarami, nan da shekara da shekaru in ka dawo in kai ba sa'an gaske ba sai ka sha ƙafa ko ya labce ka. Nijar kam yanzu sun fara cin gashin kansu, amma al'ummar Nijar don Allah don annabi ku ƙara haƙuri. An daɗe ana cutar da ku, an daɗe ana muku mulkin mallaka. Wannan bawan Allah mai kishin ƙasa ya zo yanzu, ba lallai ne a ce ya iya kai tsaye ba, don Allah in ya yi kuskure a taya shi, domin abinda za su sa rai a ce cikin lokaci ƙanƙani ya mai da Nijar kamar Ingila ko Amerika, ba zai yiwu ba. Yanzu su mutanen Faransa suna nan suna zagon ƙasa har yanzu. Suna nan suna zagon ƙasa ba za su bari ba, kuma akwai mutanen banza a Nijar ɗin da ake amfani da su har yanzu. Ya Allah ka ƙara wa mutanen Nijar lafiya. Ka ƙara wa mutanen Nijar lafiya. Amin. Mazansu Allah ka ba su lafiya. Amin. Su shigo Najeriya su ƙara aure. Ku ce amin. Amin. Matansu Allah ka ƙara musu lafiya. Amin. Mazan mu su shiga Nijar su ƙara aure. Amin. In za a gyara. A gyara.